yaba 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 Kai tambari na Mr. A sunana Kai zo nan in biyo hanya ka to kuma ka zo ka wuce ni ba za ka yi magana ba gaishe ni ba ka cika ba wajen nan wuce Allah ya kai ne kai dama ai ni na fi son haɗu da daidai ni na fi jin daɗin haka ma na fi jin daɗi Allah ya isa wanda ya raba ni da ke fa'iza ni kaga wancan wai shi soja wai shi dan kasa mai kishin kasa to ko turba ya ce mu ina ruwan mu ba za su yana raina mai hankali kini da shi babu ja ai gayan can ma taken Najeriya lan samai in gani dan kasan ne cikakke bari raina mai hankali ba zan kame ba wallahi wai kai dan kasa wai kai an sa taken Najeriya ka game to yau zan sane ka alkur'an ba taken Najeriya me kasa tema wai kai dan kasa an sa taken Najeriya ka game to komai iba zan yi wannan komai iba zan yi komai wai hadda bindiga wai kai dan kasa na gari hadda baka bindiga to wai me yan kasa suke muku ma ai na samu da kyau sai na koma kidnapper dan kidnapper na gari wai in dinga kwamo shi yaran mutane ni ma inna lillahi wa inna ilaihi waye wannan mahaukacin ne ya kira a wannan yanayi kai inna yaron bai san mu bane ba ko wari yalla bai Naja Allah ya isa kai sako kayan nan wajen kawo ku da kunya ko yalla bai ya hakuri ada kayan sojoji ma kake yawo da shi wannan ba kuma bane ba wallahi siya ungo kon kayan ka complete yalla bai ungo wayo what